Salamu alaikum. Baba, ga Buhari a mulkin Najeriya. To. Me ya mana a Najeriya? Ba abin da ya tsinanni. Sai me? Sai masifa. Da me kuma? Sai yunwa. Sai me kuma? Sai gobara. Sai me? Sai sata. Sai me? Sai masifa. Yanzu Buhari da karci a Najeriya in an ce zagar. Ya isa dan iska, ya isa busasshen banda. To me fatan ki gare shi? Allah ya tsine mai. To amma yanzu kina ganin cewar mutanen Zamfara Sokoto suka tuna za su ƙara zaben Buhari kuwa? A'a. Ko uwa ta te mun baki zan zaɓi Buhari? Ba za ki zaɓe shi ba? Ina. Ok, dama ke tun can baki zaɓe shi ba kenan. Ni. Sai dan zaɓi Buhari galen saka nuna a wuta. O da ki zaɓi Buhari? I wallahi. Da wanda ki sanu a wuta? I wallahi. To baba yanzu ga an ce Buhari ne ya biya miki kujerar maka ba gaskiya ne? Injiwa. Haka ake fada. Wayi fada. A wani ne na jira. Fada mai kurwar lawu dubun tsine wa tsinan ne. A don Allah baba. To me yanzu fatan ki ga al'ummar Najeriya su zabi waye? To. Su zabi waye? Ko gudulan ko goje. Ko Goodluck ko Goje? Ba shakka. Ok, ɗaya dawo ya sake mulkin Najeriya. Ba shakka. Ok, amma ba kya ganin Goodluck arne ne kuma dan kudu ne? A ai ko an ji daɗi. Ok, an ji daɗi. Ba shakka. Ya fi Buhari kenan adalci? Wayo Buhari ai hau ne. Oh, Buhari hau ne? Hau ne wallahi. A 08